Masu kallo barkanku da warhaka. Tashoshin samar da wutar lantarki da hasken rana da aka kafa a lardin Qinghai na ƙasar Sin suna samar da makamashi mai tsafta tare da kyautata muhallin halittu, kuma suna taka rawa wajen ƙara kuɗin shigar makiyayan sassan lardin. Bari mu duba batun ta shirinmu na yau. Lardin Qinghai na ƙasar Sin yana da arzikin albarkatun hasken rana sakamakon ƙarfin hasken rana da tsawon lokacinsa, lamarin da ya jawo hankalin kamfanonin samar da wutar lantarki bisa hasken rana matuƙa. An lura cewa allunan samar da wutar lantarki bisa hasken rana suna kare ƙasa kuma suna ingiza girman ciyayi. Ana iya cewa suna ba da gudunmawa wajen kyautata muhallin halittu. Amma idan ciyayi sun taɓa allunan, hakan na iya sanyawa allunan su ƙone ciyayin. Don haka wasu makiyaya suke shiga tashoshin samar da wutar lantarki domin kiwon dabbobi a ciki, bisa gayyatar da aka yi musu. Da haka ba ma kawai suna ba da tallafin binciken yanayin gudanar da na'urorin tashoshin ba ne, har ma suna tabbatar da tsaron aikin allunan samar da wutar lantarki bisa hasken rana. A sa'i ɗaya kuma makiyayan suna samun ƙarin kuɗin shiga. Madalla da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau, kuma a madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.